Good morning, everyone. Thanks for joining me in this video. Today is Sunday, the 15th day of June 2025. If I am right, it's getting to 30% of Nigerians who are already considering Nigeria as a terrorist state because of informations and expositions that have been going on from across the country, especially when incumbent governors are now coming out to tell you that Abuja is sponsoring terrorists, that National Assembly members are feeding and buying guns for the bandits in the bush. When a governor will come out and tell you that the Minister of Defense is a terrorist, many Nigerians are now beginning to think what we have been saying since. Now, yesterday, the America under Donald J. Trump rolled out new countries that they're going to put restriction, travel ban on, and Nigeria is topping the list. Before you call out Trump or America, I really want you to look into this. Now, wanted bandits, when I mean bandits, I'm talking about terrorists, okay? Wanted terrorist kingpin, Aleru, holds peace meeting with Katsina communities, Nigerian army officers. Yes, what you are seeing on the screen now, they are terrorists with sophisticated weapons, with bomb with AK-47, army camouflage. Nigerian army came there, they are there, they had a meeting. And the bandits, the terrorists promised Nigerian army that the violence is not going to end. I mean, the terrorists that have been declared wanted came to meet Nigerian army and tell them that the violence in Nigeria is not going to end. And after the meeting, the military allowed them to go? No. The Nigerian army are the one killing Nigerians. There is nothing you will tell me. Nothing, absolutely nothing. Are Nigerians insane? Someone who have been declared wanted met with the army, a terrorist that have been declared wanted, met with the army with weapons. They sat there, they discussed. After discussing, they promised the same army that they are not going to stop killing people, and they go freely. And you think that the trial of Nnamdi Kanu is for the good of Nigerians, that they are doing it because of insecurity? Nigerians are insane. They don't think. So this is what happened yesterday. Terrorists met with the Nigerian army. This is not the first time. This is not the second time. I'm talking about terrorists that have been declared wanted. These people are due to be shot at sight. You just see them, you shoot them. They have killed thousands of people. They have rendered, thousands of homes and villages, homeless and displaced people. They have caused many humanitarian risks. And here is Nigerian army who are supposed to arrest them, who are supposed to kill them, sitting, telling them they are holding peace meeting. At the end, the terrorists said, we are not going to stop violence because you people are calling us terrorists. We want to take over this country. Tell someone that you don't know what is coming to Nigeria. You don't know what is coming to Nigeria. So, you see, everything that we have been telling you, especially what I've been saying on this platform, it is never just an act of emotion or I just want to say something, I just want people to hear something. No. If I say anything on this platform, you discover that what I'm saying is not true, stop following me. Fact check every statement I make on this platform. So, when you see the handwritings on the wall, okay, Nigerian army told us right from time that there are underlying issues to insecurity challenges in Nigeria. And beneath people will say, oh, for them, it is finished. So let's see what is going to happen, because the way things are going, I don't think that this Nigeria can even last up to next 3 years to come. The way people are preparing, the way terrorists are preparing now, I don't think Nigeria will last up to 3 years. Yes, the entity might remain, but with a different name, with a different culture, with a different Islamic identity, because the sole purpose of these terrorists is just to Islamize Nigeria. Before you doubt me, what is the meaning of Boko Haram? Western education is a sin. And what is the purpose? To make sure that they will impose the Sharia and Islamic State on Nigeria. That is just the sole purpose. If you have the contrary, understanding, type it down in the comment section. Now, let us quickly, look into this article from Sowore reporters that published that wanted bandits kingpin Aleru hosts peace meeting with Katsina communities, Nigerian army officers. And this is the details of the article. It reads that the notorious bandit kingpin Aleru, who remains on the wanted list of Nigerian security forces, has again surfaced publicly, this time leading a peace meeting in Danmusa, local government area of Katsina State.
Don't forget that this is Katsina state of Buhari. This is the Katsina state of so many army generals. So many people that have been accused of complicity of importing these terrorists into the country. Now, the article continues that the parley aimed at fostering peaceful coexistence between Fulani herders and other communities was attended by personnel of the Nigerian army, community leaders, and several bandits groups, including Aleru's faction. Despite this status as a fugitive, Aleru was seen actively participating in the discussion and addressing the gathering. A peace meeting was held with the bandits in Danmusa local government area, where Ado Aleru, who has been declared highly wanted, was seen giving a speech about measures to be taken between the Fulani and other communities to ensure peaceful coexistence. So these people now are giving conditions to Nigerians. They are giving conditions to Nigerians, conditions that you must obey before you will see peace. This is not the first time Ado Aleru is seen holding peace talks with the communities and the government, but he will again be seen attacking innocent communities. Do you now understand it? And that is what he said yesterday, that peace is not an option. Same Ado Aleru was conferred with a traditional title in Zamfara, Joram Bello Matawande's administration, who is also the current Minister of State of Defense. Do you now understand why the governor of Zamfara said that Matawande, who is the Minister of Defense, is a terrorist and is sponsoring terrorists? A governor made that statement on the national television. Now, this the same Ado Aleru, most wanted terrorist under this Matawande, was given a traditional title in Zamfara. And we have documents that was published by New Central Television that allege that Matawande bought healers and sponsored these terrorists. We are here to report conflict, and conflict does not come alone. They are sponsors of conflict. They are sponsors of insecurity, insurgency. They are sponsors of all these things you are seeing today. Everything you are seeing in Nigeria is not Fondocom. They are real politicians, the so-called leaders who are sponsoring all these things. Now, even Hausa people are now tired of Fulanis. When I mean they are tired of Fulanis. Other ethnic groups are tired of them. But because these people, they have emirs, have politicians. Imagine a Fulani politician coming to national television to say Fulanis are global citizens, that they have invited them from every other country with ammunition, that they want to, rehabilitate them. As a Nigerians, what is wrong with us? What is wrong with us? Is it charm? Now, the article remains few paragraphs. Let us run it. I will say, a peace parley was held between residents of Danmusa and bandits in Danmusa local government area in Katsina. Attendees included Nigerian army, community leaders, and several bandits groups, including notorious Ado Aleru. In ka ce ana kashe ka an tauye haƙƙinka, wane ne Bahaushe bai taɓa yin shugaban ƙasa ba, Bahaushe bai taɓa yin gwamna a jihar Kano ba. Jihar Kano ƙasar Hausawa ce, amma Bahaushe bai taɓa yin gwamna ba. Sannan Najeriya, Hausawa suna da rinjaye fiye da kowace ƙabila, amma Bahaushe bai taɓa yin mulki a Najeriya ba. Wanda ya attempting high primary election aka kwace, shine dan masanin Kano ne sunan wannan makarantar. Aka kwace aka bawa Shagari, Shagari ba Fulatani ne, kuma muka bi shi ya mulke mu, kuma muna ganin girman sa. Buhari ba Fulatani ne, mun bi shi mun zaɓe shi, Hausawa ne suka zaɓe shi, ba Fulani bane suka zaɓe shi. Yayi mulki, ko ba Fulatani ne. Ka gane in ka kalli duk su kwankwasa dinnan su Ganduje dinnan duk Fulani ne, ko muna bin su muna girma, sannan sarakunan nan duk Fulani ne, sannan duk wani malami mai fada aji mai tasiri ba Fulatani ne. To me Bahaushe ya maka da zaka wuce akan sa ka hana shi noma ka tashi ƙauyaku a ta rigingimu. Amma shahararriyar magana shine addinin musulunci ya shahara a wannan kasar a zamanin khalifa na uku shine Sayyidina Uthman, Allah ya kara mishi yarda. Addinin musulunci ya shahara kenan tun zamanin sahabbai, tun karnin farko, tun musuluncin da dumi-dumin shi bai huce ba. Ma'ana abin da nake so in ce, karka taba tunani ya kai dan bana bakwai, dan hodiyo ne ya kawo addini. Dan hodiyo ya samu ana addini a ƙasar nan tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000. Idan kun kasa killace su a gida, kun kasa ba yaran ku tarbiya, suna taggarkuwa da sace-sacen mutane, ba ku da aiki a social media, kullum ya cewa an zalunce su ne, ai an cinye musu labi, ai kaza. Na fito ne a wannan rana kamar yadda kuka ga yau abin da muka dora akan allo, al'adar mu,
ƙaho da sarauta da kuma 'yan matanmu a cikin daraja da mutunci da kuma ganuwar mu ta Kano da take da shekaru dabbanni, wanda kabilar Hausa Allah albarkace mu da daraja da mutunci da al'ada da tarihi da kuma rashin kabilanci da rashin ta'addanci da rashin cin amana. Duk wanda muka zauna da shi za mu zauna da shi lafiya, ba za mu ci amanar mutum ba, ba za mu cuci mutum ba, ba za mu kaskanta addinin mutum ko kabilar mutum ba. Duk mutumin da izo gidanmu za mu marhabe shi, za mu zauna da mutane lafiya. In mun je gurin mutane ba ma da za mu shekara 1000 a wurin ba ma ce kasar mu ce, a koda yaushe muna ce za mu koma Hausa, za mu koma Hausa. Muna yara in muka yi tafiya ce ake cewa ai mun kusa mu koma Hausa, ai mun kusa mu koma Hausa. Mu ko kasar Hausa ma ba ma cewa Hausa muke cewa. To saboda haka ina kiran 'ya'yan Hausawa ku sani wannan abu da muka dora cewar mu 'yan kabilar Hausa ba mu da mikiya a duniya sai Fulani. Wannan ya zama subject ɗinka a gidanka, ya kamata kowanne yaro ya ɗauki wannan ya ajiye shi. In kana da yaro ya kamata yaron nan in ya iya karatun Hausa yana karatu, ka nuna masa karanta nan, in ya karanta ta ne da ya karanta sau 7 ya haddace ya rike, ya san a duniya Bahaushe ba da miki sai ba Fulatani. Dole ne mu 'yan kabilar Hausa mu sani a duniya ba mu da mikiya sai Fulani. Ba wanda ya taɓa ci mana mutunci, ya kaskanta mu, ya wulakanta mu, ike nema ma ishare kabilar mu gaba ɗaya sai su Fulani. Fulani kaskantattu ne, Fulani wulakantattu ne, Fulani miciya amana ne. Fulani sun zo ƙasar Hausa a kaskance, a wulakance muka darajanta su. Sun zo su wata muka ciyar da su, sun zo tsirara muka tufasatar da su, sun zo jahilai muka ilmantar da su, sun zo ba su da gurin kwanciya muka ba su gurin kwanciya har da abin ruhuwa. Kafin zuwan Shehu Usman dan Bodiyo Allah ya ji kansa da rahama, mutane suna bori, suna tsafi, suna ba da 'ya'yansu ga aljanu a sha jini, suna yanka 'ya'yansu su zuba jinin a jiki su sha, suna yin abubuwa na rashin kirki, na rashin sanin ya kamata. Shehu dan Bodiyo da taimakon Ubangiji subhanahu wataala ya zo kasar Hausa, yayi wa'azi, ya faɗakar, yayi jin kunne, yayi lalima, ya girmama dukkan mai girma, ya mutunta dukkan mai mutunci, ya girmama sarakunan kasar Hausa, ya mutunta su, ya martaba su, ya ba su haƙƙi irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce talaka ya ba wa shugaba. Amma tare da yana kiran su zuwa ga a zo a ceci al'umma, a raba mutane daga da jahilci, a raba su da gaba, a raba su da ta'addanci, a raba su da ayyukan dabbar dawa, ka haifi ɗa ka kashe kayanka da kanka, ka yanka ka ba aljani jini da ire-iren wannan. Fulani daban, Hausa daban. Kun san su wane ne Hausa? Masu shan burkutu wanda in ya bibe ka ce maka shegiya shine Bahaushe. Mutane na nan da nan har Sudan, da nan har ina, da nan har ina, da nan har ina. Bahaushe mai ban haushi, ɗan tanko mai kan bashi, ba ka biyan bashi sai da ɗan sanda, turu uban matanda, ka ji kirarin malam Bahaushe. Ya ƙina shi, ya so wani, Allah ka gyara halinmu. Gashi kuma mutum ne mai albarka kwarai da gaske, saboda Allah ya ba mu Qur'ani, ya ba mu addini, ba mu wasa da addinin mu. Bahaushe ba dan wannan daraja ba wallahi da ka kade. To Allah ka ƙara mana wannan daraja din. Hamajo suna ina musu bayani ce gaskiyar magana shine ba wata kabila sunan ta Hausa. Ba ta sama. Akwai dai kasar Hausa. Ita kanta kalmar Hausa din ma an ce ma'ananta a harshen mutanen Mandinka. Bambara ɗin ma'anansa gabas, don suna zuwa nan suna cewa za su je gabas, su suka ba wurin su. Wasu suna zuwa kasuwanci, wasu suna zuwa noma, wasu suna zuwa kiwo. Su suka ce ba zai fi mutum shi za shi gabas, kowa da asalinsa da inda aka fito, amma zaman wuri ɗaya mai ce su. Kuma harshen Hausa haɗaka ne na harsuna daban-daban. Za ka ga harsunan Jukun, na bare-bare, na Kanuri, na Abzinawa, na Zabarmawa, na zuwa duk shi ne da na Fulani. Tun kuma ka ɗebe Fulatanci a cikin Hausa, to Hausa ma ba ta maganu ba. Duk kalmomin Fulatancin suna da yawan gaske, wanda aka kwashe a ce to yanzu duk Hausa nan mu kwakwashe kalmomin da suke asalin su burkulle ne, to Bahaushe ba zai yi magana ba. Saboda haka ainihin haɗaka ne, ba ƙabila sunan ta Hausa, mutane ne. To su ma Fulani da suke ƙasar Hausa su ma mutanen Hausa ne, su ma ƙasarsu ce. In ka ce man sun zo ne waye bai zo ba,
ne ka rubuta an gano fir'auna bahaushe ne ka rubuta an gano fir'auna bahaushe ne sai kai kallo an gano fir'auna ma bahaushe ne. Don haka mu Hausa mu musulmi nan mun shigo ne mun yi hijacking mun hana ma Hausawa ƙasarsu mun riƙe musu ƙasa mun cinye musu ƙasa don haka dole a kashe mu a janye jihad 1804 a